Ke, me yake zuba min haka a shayi? Wallahi boka na nake cikin zuwa miki da Abdol ya ka mu. Okay. A waya kin zuba? Na zo. Yawa to ba ni in sha. Daidai kenan. Yawwa. Waya tambaye ni. Me gida mota nake so. Waya sake tambaya ta kuma. Me gida ina wayan da kamar alƙawarin zaka siya mun. To bari ki ji. Shi mallake miji ba daga boka bane, bokanki ya gaya miki ƙarya. Tarairaya da soyayya da kyautatawa ita ke sa a mallake miji, ba wannan ba. In ce iska. Ke, me yake zuba min haka a shayi? Wallahi boka na nake cikin zuwa miki da Abdol ya ka mu. Okay. A waya kin zuba? Na zo. Yawa to ba ni in sha. Daidai kenan. Yawwa. Waya tambaye ni. Me gida mota nake so. Waya sake tambaya ta kuma. Me gida ina wayan da kamar alƙawarin zaka siya mun. To bari ki ji. Shi mallake miji ba daga boka bane, bokanki ya gaya miki ƙarya. Tarairaya da soyayya da kyautatawa ita ke sa a mallake miji, ba wannan ba. In ce iska.